baki ɗayan bayanin da ƙasa ta bani ya nuna cewa ya kusa bayyana, kuma bayyanarsa ita ce sanadin rugujewar mulkinka. Ya zama maka wajibi ka yi dukkan mai yiwuwa wajen dakile bayyanarsa. Ku zagaya ko'ina da yake wannan garin, ku ɗauko min sunan dukkan wata mai ciki da ke wannan kewayen, sannan ku sa ido a kanta har zuwa sanda za ta haihu. Idan ta haifi mace babu ruwanku da ita, amma tana haifar namiji ku yanka masa wuya. Ranka ya daɗe, wannan hukuncin naka yayi tsauri da yawa. Kada ka manta fa mu babban masarauta ce da mu. Muna buƙatar mazajen da za su kare ta, amma idan ya kasance kana sawa na yanka mazaje, yaƙi zai zo mu rasa waɗanda za su kare mu. Shi ma ku yanka mai wuya. Ranka shi daɗe, shi ne ba limamu majami'a. Idan ka sa haka yanka shi wane ne zai dinga jan mai bada? Shi ma ku haɗa da shi. Dukkan abin da za ka yi sai ka yi. Ai lokaci ne, babu shakka zai zo, kuma shi ne zai ga bayan mulkinka. Tabbas wannan ba tatsuniya ba ce ko kuma hikaya ko maganganun mutanen farko. Me laya ta bayyana. Mai laya yana nan tabe.